نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدى ساكة سادوا وانا مسلا تيمي تارن البركة مسلا تيمي اللقاء لكينا تيكين غلوم بوشي الجهر بوشي وانا يمجينا جمعة يومنا الشاشدة قوات الرمضان هجر النبي صلى الله عليه وآله وسلم دبود إلى دلي هدو دا أربعين دا هدو وانا كومي كديدي دا بوكي قوات هدو ميلادية تدبو بيدا عشرين دا أكو وانا مجلسي da muke tafsirin alqur'ani mai girma wanda muna cikin tafsirin suratul hajj yau zamu shiga tafsirin ayata 52 insha Allah imra'atun turidun shiga tafsiri akwai wata baiwar Allah da za ta karbi kalmar shahada kina jina kuma zan kina so zaki shiga musulunci ne eh wani ne yace sai kin zo kin shiga musulunci ya matsa miki ko kike sa kai a'a da yarda kike ba tilasta kike akai ba a'a to abinda ake nufi musulunci shine bautawa Allah shi kadai ba tare da bauta ma wani ba shi ba ba yadda bautawa kowa ba sai Allah shi kadai ba bautawa mala'iku ba bautawa annabawa da manzanni ba bautawa waliyai ba bautawa kowa sai Allah sannan kuma mutun ya yadda cewa annabi sallallahu alaihi wasallam annabi muhammad manzon Allah ne Allah subhanahu wataala ya aiko shi da sako na karshe wanda ya gaskata dukkanin annabawa da suka gabace shi idan mutun ya yadda da waɗannan abubuwa guda biyu to ya yadda cewa shi musulmi ne kin yadda da waɗannan abubuwa to zan faɗi kalmar shahada in kika faɗa to daga nan kin zama musulma kamar kowa Cice ashhadu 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 alla ilaha la ilaha illa Allah illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah rasulullah to masha Allah kin zama musulma kuma kowace musulma abinda kika ce kin shaida kin yadda cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah sannan kuma kin shaida kin yarda cewa Muhammad manzon Allah ne kin yarda da wannan na yarda to daga yanzu ke musulma ce kuma ba ki da bambanci da sauran musulmai abinda zai bambanta ku a gurin Allah shine tsoron Allah da kyakkyawan aiki ki je zaki ya sunan ki ya sunan ki nyarum ya ku da sunan aya naki wanda yasu Christian ne amin shine da yare ne to da yare ne yaro ina son sunan ki na da ko za ki canza wan yamar yawa ina son yamu din ki ko kuwa za ki canza wani suna to da suna kike so Fatima kin zabi sunan yar manzon Allah muna miki addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya baki jajircewa amin da tsayawa akan wannan addini Allah kuma subhanahu wa ta'ala ya miki albarka sai ki je ki wanka ki kame bakin ki har zuwa lokacin da za a sha ruwa sannan kuma ki samu inda za ki rika koyon karatu sai za ki sallah tsarki da sauran abubuwan da ake bukata da gare ki Allah ya taimake ki أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى
ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. الله سبحانه وتعالى وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي وما أيكو لون منزوق النبي غبان كبا إلا إذا تمنى سيدنا يكراتو ألقى الشيطان في أمنيته سي شيطان يجيف وسواسي دشكا أتكين كراتنسا فينسخ الله ما يلقى الشيطان سي ألا يبات أبن الشيطان يجيف ثم يحكم الله آياته سنة ألا يتبت الدعاية وينسى والله عليم حكيم ألا بيشغيك ينسنيني مكما بهكماني أيو إن سكة قباتا أتكين وانا سورة وبنجي سبحانه وتعالى يا سند دموتشي ومتانا النبي صلى الله عليه وسلم وتلاربا وقريشا و سنكرية النبي صلى الله عليه وسلم سنكما جي في أبندا النبي صلى الله عليه وسلم يزود الشي دا واتو مغنغنو إلي إلي ونلوكا تشي سوشي دشي مواكي ونلوكا تشي سوشي دشي بوكا ونلوكا تشي سوشي دشي مزعفي wani lokaci suce da shi mai tabin hankali wani lokaci abin da yazo musu da shi suce tatsuniyar mutanen farko ce kuma mun ga yadda Allah subhanahu wataala yake talallashin annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwantar masa da hankali yana nuna masa cewa wannan al'amari da yazo da shi da kuma abin da ƴan uwansa suka fuskance shi da shi ba shi ne faro ba a gabanin sa an yi annabawa da yawa an yi manzanni da yawa kuma an ƙaryata su Allah subhanahu wataala ya faɗa mana daga cikin irin izgirin da suke wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suna masa izgiri da cewa ya gaggauto musu da azaba idan har ƙarya in har gaskiya yake faɗa musu kuma idan har abin da suke kai ba gaskiya bane kuma ƙaryata shi da suka yi suna yi wa kansu suna jawo kansu fushin Allah ne to ya gaggauto musu da azaba in dai da gaskiya ne suna tayi masa wannan to kuma anan sai ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da kawo bayani game da wani nau'i na ƙaryatawa da ake yi wa ayoyin Allah ta hanyar ajefa waswasi da shubha da rikici da rudani a cikin ayoyin Allah domin kada mutane su fahimta domin a kawo mutane rudu kar su fahimci gaskiyar da take cikinsa kuma wannan ya sa masu raunin imani su ma su imaninsu ya raurawa imaninsu ya girgiza shi ne Allah subhanahu wataala yake faɗar irin yadda Ubangiji subhanahu wataala yake magance wannan shubuhohi da wannan waswasi da rudani da wasu suke ƙoƙarin shigo da su cikin addinin musulunci Ubangiji yana kawar da su daga wato zukatan muminai waɗanda suka fahimci gaskiya su kuma kafirai su ƙara dulmiya cikin ɓatansu shine Allah yake cewa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin gabaninka ya rasulullah ba mu aiko da wani manzo ko annabi ba ba mu aiko da wani manzo ko annabi ba anan wannan gaba ba mu aiko da wani manzo ko annabi ba yana nuna maka bambanci tsakanin manzo da annabi yana cewa akwai wanda ake kiransa manzo manzan Allah akwai kuma annabin Allah dukkan manzan Allah annabin Allah ne amma ba duka annabi ne yake manzo mutlaki ba ko da ko yana da wani nau'i na risala wato sako da yake dauke da shi amma in aka tashi kiransa kawai da suna wato zallan suna ba za a ce masa manzo ba sai a ce masa annabi to wannan ayar tana daga cikin abinda yake nuna cewa akwai bambanci tsakanin waɗannan kalmomi guda biyu رسول الله da kuma nabiyyu Allah malamai sun yi ta maganganu daban-daban iri-iri wajen su bayyana bambanci tsakanin waɗannan kalmomi guda biyu manzon Allah da annabin Allah me ake nufi da wannan me ake nufi da wannan amma mafi kan
magana da aka samu ta malamai game da wannan wato bayanin wannan bambanci ce maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah wacce yayi a cikin littafin sa An-Nubuwat cikin mujalladin sa na biyu shafi na 714 har zuwa 720 inda yake cewa annabi in aka ce annabi shine wanda Allah subhanahu wataala ya bashi labarin abin da yake oyi ya sanar da shi wani abu wanda ba kowa ya sani ba shine man yunabbi'uhu Allah shi kuma ya bada labarin abin da Allah ya bashi labari yace to idan aka aika shi zuwa ga wasu mutane da suka saba wa umarnin Allah suka bijire wa Allah dan ya isar musu da sakon Allah ya isar musu da wannan sakon da Allah ya sanar da shi to wannan shine manzo amma idan ya kasance yana aiki ne da shari'ar annabin da aka aiko gabanin sa yana aiki da shari'ar wani annabi da ya riga ya shi sannan kuma ba a aika shi zuwa ga wani wanda ya saba wa umarnin Allah ba dan ya isar masa da sakon Allah to wannan shi ake kira annabi ba manzo ba Allah subhanahu wataala ya zantar da shi ya zantar da shi yayi masa wahayi amma kuma yana aiki ne da shari'ar annabin da ta gabace shi sannan kuma a aika shi zuwa ga wasu wanda suka bijire wa umarnin Allah suka rungumi kafirci ba ba aika shi zuwa can ba to wannan shi ake cewa annabi Ibn Taymiyyah ya kawo wannan ayar dan ya nuna maka bambanci tsakanin waɗannan guda biyu yace fadar Allah da yace min rasulin wala nabiyyin anan ubangiji subhanahu wataala ya ambaci aike ga waɗannan nau'ukan duka guda biyu dan cewa a farkon ayar wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin kalmar arsalna ta shafi duka bi arsalna ba mu aiko gabaninka da wani annabi ko manzo ba ko da wani manzo ko annabi ba kaga Allah subhanahu wataala ya hada su gaba daya ya nuna cewa ya aiko su kaga ashe akwai wata risala da ubangiji subhanahu wataala ya ba wa dukkanin su wannan ita shine kalmar arsalna take nunawa sannan kuma sai Allah ya ware daya daga cikin su sai ya kira shi rasul daya kuma sai ya kira shi nabi sai ya ce min rasulin wala nabiyyin kaga akwai sako da ya hada su gaba ɗaya shine maganar Allah ko wahayin Allah da ya yi musu to kuma daga baya sai aka kira ɗaya da rasul ɗaya kuma aka kira shi da nabi wanda yake nuna cewa wannan ar-rasulul mutlaq din mai cikakken wannan sakon wanda aka ce masa rasul shine wanda aka umarce shi da ya isar da wannan sako zuwa ga waɗanda aka saka saba umarnin Allah subhanahu wataala misalin sa kamar annabi Nuhu alaihi salam annabi Nuhu alaihi salam manzo ne annabi ne annabi ne manzo ne annabi ne Allah ya zantar da shi yayi masa wahayi sannan manzo ne zuwa ga wasu mutane da suka rungumi wasu suna bautawa ba Allah ba an gane wannan shine risala mutlaka wato cikakken manzanci kuma shi ake cewa manzo ya tabbata a cikin sahih al-Bukhari annahu awwalu rasulun bu'isa ila ahli al-ard kamar yadda yazo cikin sahih Ibn Hibban da Mu'jam at-Tabarani al-Kabir da kuma al-Awsat hadisi ne tabbatacce annabi sallallahu alaihi wasallam ya yake cewa shine farkon manzo da aka aika wa mutane a duniya shi annabi Nuhu wa qad kana qablahu anbiya gabanin sa akwai annabawa gabanin zuwan annabi Nuhu alaihi salam akwai annaba wanda suka riga shi zuwa kamar annabi Shisu wa Idris kamar annabi Idris alaihi salam wa qablahu ma suma gabanin su ai akwai wani annabi shine annabi Adam alaihi salam kuma waɗancan duka annabawa ne dukan su annabawa ne annabi Adam kana nabiyyan mukallaman kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata annabin Allah ne da Allah ya magana da shi kamar yadda ya magana da annabi Musa alaihi salam haka ya magana da annabi Adam alaihi salam
ابن عباس عليه رحمة الله ينتشر كان بين آدم ونوح عشرة قرون كلهم على الإسلام كفنزوان وتتكان النبي آدم لا النبي نوح أقوي قرني قرني هرقوما دا أكي واتو الأمو دا بن دا بن هرقو دا قوما دكا ننسو كمسنا كمسلم واتو دكا ننسو الله سكتسكي بوتاوا بسو كوتي وبوتر الله با بسو كوما بشركا با waɗannan annabawa sun zo cikin su amma ba manzanni ba farkon wanda ya fara zama manzo shine annabi Nuhu alaihi salam shine farkon manzannin Allah kamar yanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙarshen annabawa da manzanni shine ƙarshen annabi manzo da Allah subhanahu wataala ya aiko a bayan duniya to shine malam Ibnu Taymiya yake cewa fa ulaikal anbiya yatihim wahyun min Allah بما يفعلونه ويأمرون به المؤمنين الذين عندهم سواء أن النبوة والنبا من زنيبا وهينا زوا مسنا قال له زوا وهينا إنك مسنا قال له إيش يبي له سواء النبوة إن دابا أي مس وهي ما تقول لك راس النبوة دا أكيد مس وهي سيس كذا ما النبوة تو دا جنم وبنجي جسمان وتعالى يا عمر جيسو يا مس وهي أبين نزاسرك أي كيدشي kuma su rika umarnin mu'minan da ke tare da su a tare da su akwai mu'minai wanda daman su mu'minai ne amma kuma suna buƙatar wata shiryarwa ta annabci saboda sai Allah ya kawo annabawa da za su rika musu bayanin shiryar Allah kamar me kamar malamai a cikin al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam kaga malamai ba sa zuwa da wani sabon abu amma suna bayanin abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar ya wato yazo da shi ne shine yake cewa kama yakunu ahlu shari'ati alwahida yaqbaluna ma yuballighu alulama an arrasul kamar yanda wanda suke bin shari'a daya suke karban abinda malamai suke karantarwa daga wannan manzon da Allah ya aiko musu kamar malaman wannan al'umma da suke bayanin abinda annabi sallallahu alaihi wasallam yazo da shi to haka annabawa suke a cikin al'ummun su suna musu bayanin abinda Allah subhanahu wataala ya musu wahayi da shi da kuma abinda wani manzo ya gabata ya bari to shine malai yake cewa kazalika anbiya bani isra'il haka nan annabawan bani isra'ila ya'muruna bi shari'ati at-taura suna umarni da shari'ar at-taura wato suna aiki da shari'ar at-taura shari'ar at-taura ita ce shari'ar da Allah subhanahu wataala ya bawa annabi Musa alaihi salam annabi Musa annabi ne kuma manzo ne Allah ya saukar masa da at-taura na anzalna at-taurata fiha hudan wa nurun yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladina hadu war-rabbaniyyuna wal-ahbaru bima suhfiru min kitabillah kaga Allah subhanahu wataala yake cewa mun saukar da at-taura fiha hudan wa nur akwai shiriya da haske a cikin ta yahkumu biha an-nabiyyuna annabawa suna hukunci da ita kaga annabawa ana nufin annabawan banu isra'ila suna hukunci da me suna hukunci da at-taura at-taura ita ce littafin da Allah subhanahu wataala ya bawa annabi Musa alaihi salam wa qad yuha ila ahadihim wahyun khas akan iya yi wa ɗaya daga cikin waɗannan annabawan banu isra'ila din waɗanda ba manzanni ba akan iya yi wa ɗaya daga cikin su wani wahayi na musamman fi qadiyatin muayyana a cikin wani wato wani hukunci sananne wanda ake tattaunawa ko ake wato ta taburza a kansa to akan yi masa wahayi akan wannan hukuncin walakin kanu fi shar'i at-taurati kal alim alladhi yufahimuhu Allah fi qadiyatin ma'na yutabiqu al-Qur'an bale yace to amma su annabawan banu isra'ila a game da shari'ar at-taura kamar malami ne a cikin wannan al'umma da Allah yake ba shi fahimta fahimtar kuma da za ta dace da alqur'ani saboda haka suke ba sa wato fita daga cikin shari'ar at-taura kamar me yace kama fahama Allah Sulaimana hukm al-qadiyya allati hakama fiha huwa wa Daud kamar yanda Allah subhanahu wataala ya fahimtar da annabi Sulaiman akan wani hukunci da shi da annabi Dawud mahaifinsa suka yi wanda Allah subhanahu wataala ya ba mu da labari yayin da annabi Dawud ya yi wani hukunci ga wasu mata su biyu
da suka zo za su fita Sulaiman dan sa alaihi salam yana waje yace ku zo me aka me yayi muku hukunci da suka fada sai ya gyara hukuncin shine Allah ya ce fa fahamna ha Sulaiman muka fahimtar da Sulaiman wannan hukunci wannan hukunci annabi Sulaiman ya same shi ta hanyar wahayi kaga wani wahayi ne na musamman amma kuma da shi da mahaifinsa annabi Dawud dukkanin su suna yin hukunci ne da Taura da cewa su annabawa da ko manzanni ne fal anbiya yunabbihum Allah fayukhbiruhum bi amrihi wa nahyihi wa khabari malaci annabawa Allah subhanahu wataala yana zantar da su kuma yana ba su labarin yana fadakar da su umarninsa da hannunsa da labaransa وهم ينبئون المؤمنين بهم ما أنبأهم الله به من الخبر والأمر والنهي سوكما النبوة بايك الله يباس الأبار أبين دي باس يزن تدسو أبين دي زن تدسو نأمرني دهني للأبار سوكما سجايا ووأن نسكي إيماني دسو فإن أرسلوا إلى كفار فإن أكتورا سزوا غوات الأمة كافري زوا غوات كافري يدعونهم إلى توحيد الله وعبادته وحده لا شريك له suka je dan su kira waɗannan kafirai zuwa ga bautar Allah shi kadai ba tare da an hada shi da kowa ba to kaga daga nan sun zama me sun zama manzanni yayin da aka tura su zuwa ga wasu wata al'umma kafira wacce ba su yi imani da Allah ba aka ce su yi wato su kira wasu zuwa ga Allah subhanahu wataala su gaya musu su kautawa Allah shi kadai to waɗannan wannan waɗannan annaba sun zama annabawa manzanni to kaga idan aka tura su kuma akwai yiwuwar waɗannan mutanen su ƙaryata su wala budda an yukadhiba ar-rusula qaumun dole ne waɗannan mutane kuma za su ƙaryata waɗannan manzannin kamar yanda yake cewa kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun kamar haka ne babu wani manzo gabanin su da yazo face al'umma sa sun ce da shi sahirun masafi ne ko kuma mai taban hankali kaga Allah ce min rasulin bai ce min nabiyyin ba saboda an tura shi zuwa ga wata al'umma waɗanda ba su yarda da abin da yake kai ba ba su yarda da kadaita Allah ba to kaga za su ce da shi in ma su ce da shi masafi saboda abin da za su gani tare da shi na mu'jiza ko kuma su ce da shi mai taban hankali saboda yana gaya musu abin da ya sabawa abin da suka tashi akan su iyaye da kakanni hakan Allah yake cewa ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik ba maganar da za a gaya maka sai irin maganar da an taba gaya wa manzannin da suka gabace ka to duk wata maganar da za a gaya maka ya rasulullah kada kai mamaki annabawan da suka gabace ka su ma wato manzannin da suka gabace ka su ma an gaya musu wannan kaga Allah subhanahu wataala sai ya kira su manzanni saboda mutanen su wato kafirai ne kuma sun ƙaryata su shine ce fa innar rusula tursalu ila mukhalifina fayukadhibuhum ba'dhum annabawa ana tura su zuwa ga waɗanda suka saba wa tauhidi suka saba wa ɗayan ta Allah wajen bauta to kuma wasu daga cikin su sai su ƙaryata su kamar yadda Allah ke cewa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim ولا دار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين الله سبحانه وتعالى يقول وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا من أهل القرى ومتبع أيكو وسجبان كبفاتي مزاجين كمتانا الكريوة ومتانا برني نوحي إليهم قومنا مصوحي من أهل القرى daga cikin mutanen birni afalam yasiru fil ardi Allah ce su waɗannan kafire na yanzu ba za su yi yawo a bayan ƙasa ba ne fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim su ga ƙarshen sakamakon ƙarshen al'amarin waɗanda suka gabace su ya kasance wala darul akhirati khairun lil ladina taqaw kuma lalle gidan lahira shi yafi alkhairi ga waɗanda suka yi taqawa afala taqiluna yanzu ba kwa hankalta ba sai Allah ce hatta idza istaysa ar-rusul har sai har zuwa lokacin da manzannin nan suka fitar da tsammani mutanen su za su yi imani suka cire tsammani cewa mutanen su ba za su yi imani ba Allah ce wa dhannu annahum qad kuzibu su kuma waɗannan al'ummu su rika zaton cewa annabawan nan sun gaya musu ƙarya
cewa lalle an gaya musu ƙarya waɗannan suna ƙaryata annabawa saboda a tsammanin su ƙarya suke gaya musu suna ƙaryata manzannin Allah su kuma manzannin sun fitar da tsammanin cewa mutanen nan za su yi imani ja'ahum nasruna sai nasarar mu ta zo musu wa nujjiya man nasha sai a tsirar da wanda muka ga dama fa nujjiya man nasha sai mu tsirar da wanda muka ga dama wala yuraddu ba'suna 'anil qawmil mujrimin azabar mu ba mai iya kawar da ita daga mutanen da suke masu manyan laifuka haka nan ubangiji yake cewa inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad kamar haka lalle mu muke taimakon manzannin mu duk sanda akai magana taimakon manzanni to ana maganar an ƙaryata su kuma har ma an yi yunkurin halaka su to sai Allah ya kawo taimakon sa ya taimaki manzanni ya taimaki waɗanda suka yi imani a nan rayuwa ta duniya da kuma ranar lahira saboda haka fadar Allah subhanahu wataala a wannan gaba wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin ba mu aiko gabaninka wani annabi ko wani manzo ko annabi ba dalilun ala anna an-nabiyya mursalun wannan yana nuna cewa shi ma annabi an aika shi shi ma aike ne ya samu daga Allah tunda an masa wahayi kuma an umarce shi ya isar da wannan sakon ga mu'minan da suke tare da shi wala yusamma rasulan inda al-itlaq amma in za a kirawo shi da wani suna to ba za a ce masa ar-rasulu ba ce masa ar-rasulu sai da ce annabiyyu kaga Allah ya ce wa ma arsalna ya faɗi aiki amma da ya tashi sai ya kira wannan rasulin sai ya kira wannan nabi sauraka aiko shi da aka yi zuwa ga al'ummarsa zuwa ga mu'minan da suka yi ibadi da shi wannan ba zai sa ya zama ar-rasulu ba to kaga tun daga nan zaka fahimci kuskuren waɗanda suke cewa shi annabi an masa wahayi amma ba umarce shi ga kowa ba ba umarce shi da ya sanar da kowa ba kawai sai dai ya aiki da shi shi a karan kansa wanda kuma wannan babu shi hatta malamai da Allah subhanahu wataala ya ba wa ilimi ya yi alkawari da kan cewa ka ba su koya ilimin su ba wa idza akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinannahu lin-nasi wa la taktumuna Allah ya alkawari duka wanda ya ba su littafi ya ba su ilimi cewa lalle tabbas bayyana wa mutane kar su koye shi to idan ya zanto malami wanda bai kai annabi ba malami matsayinsa bai kai annabi ba amma an wajabta masa sanar da mutane abin da ya sani to ina kuma ga annabi wanda yake samu wahayi daga Allah a ce shi idan an gaya masa ya koye ya yi aiki da shi shi kadai kai kai wa kowa wannan babu shi saboda haka annabawan Allah su ma an musu wahayi kuma su ma suna sanar da mu'minan da suke tare da su bambancin su da manzanni ba a aika su zuwa ga wata al'umma kafira ba waɗanda za su ƙaryata su ko su yi ibadi da su wannan shine bambancin su shine malam yace li annahu lam yursal ila qaumin bima la ya'rifunahu su ba za a kira annabi zallan annabi ba za a kira shi ar-rasulu ba saboda ba a aika shi zuwa ga wasu mutanen da basu san abin da yazo da shi ba bal kana ya'muru al-mu'minina bima ya'rifunahu annahu haqq shi yana tsakiyar mu'minai ne yana kuma umartar mu'minai da abinda su mu'minan sun san gaskiya ne sai dai irin haka za a iya samu waɗanda su yi sakaci ko dai gaskiyar ga ta sun san ta su aiki da ita ko kuma su jahilce ta ba su tsaya sun karance ta ba kamar yadda ake samu a cikin musulmi a samu waɗanda sun sani amma su take sanin su da kuma waɗanda kwata-kwata ba su nemi sanin ba suna yin abubuwa da jahilci amma da zarar aka karanta musu aka ce to ga abin da Allah ya ce ga abin da annabi ya ce za su ce gaskiya ne ko ba za su yarda ba ma za su ce gaskiya ne ko da ba za su yi aiki da shi ba to wannan shine bambancin annabi da manzo shine malam yake cewa wali hadha qala annabi sallallahu alaihi wasallam al ulama warasatul anbiya saboda haka ne kaga Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce malamai magada annabawa bai ce magada manzanni ba saboda aikin da suke yi a cikin al'umma malamai aikin da suke yi a cikin al'umma shine irin aikin da annabawa na banu isra'ila suke yi a cikin al'ummar banu isra'ila shine jaddada abinda annabawa manzannin wannan al'umma suka zo da shi musamman abinda yake cikin at-taura shi suka jaddada su suka kuma karantar da mutane sannan sai malam ya ci gaba da cewa walaysa min shartu rasuli an yati bi shari'atin jadida amma yana da kyau a san cewa ba sharadi bane in aka ce wani manzo ne sai ya zo da sabuwar shari'a ba dole sai ya zo musu da shari'a sabuwa ba sai ya zo musu da wani abu sabo fil ba a'a yana iya zama manzo ne amma kuma yana aiki da shari'ar annabawan da suka gabace shi
kamar annaba manzannin da suka zo cikin banu Isra'ila kamar annabi annabi Dawud manzo ne haka nan annabi annabi Sulaiman manzo ne amma ko bai zo da wata shari'a ba hatta annabi Isa alayhi salam duk an bashi littafi an bashi littafi shi ma an bashi injila amma ba duka ya shafe hukuncin da yake cikin ba duka ya shafe hukuncin da yake cikin attaura ba saboda ka yazo da wani abu ne na sassauci da da attaura ta zo da shi da tsanani to shine nan yake cewa fa inna yusuf alaihi salam malami mana misali da annabi yusuf annabi yusuf annabi ne manzo ne annabin Allah ne ko manzo ne amma shin yazo da wata wata shari'a da ta saba wa shari'ar kakansa annabi ibrahim bai zo da ita ba shari'ar da yake kai ita ce shari'ar annabi ibrahim alaihi salam kamar kamar yanda Allah subhanahu wataala yake faɗa game da mu'minin ali fir'aun mu'minin mutanen fir'auna da yake cewa laqad ja'akum yusuf min qablu bil bayyinat fama zaytum fi shakkin mimma ja'akum bih hatta idha halaka qultum lan yab'atha allahu min ba'dihi rasula kadhalika yudhillu allahu man huwa musrifun kadhdhab Allah subhanahu wataala yake cewa laqad ja'akum yusuf min qablu bil bayyinat tun gabanin annabi musa ya zo muku annabi yusuf ya zo muku bil bayyinati kuma ya zo muku da hujjoji bayyanannu fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi amma ba ku gushi kuna tantamar abin da ya zo muku da shi ba kuna shakkar gaskiyarsa hatta idza halaka sai bayan ya mutu kultum sai suka ga cewa lan yab'atha allahu min ba'dihi rasula Allah ba zai sake aiko da wani manzo ba bayan sa kaga sai ya ce rasula manzo wannan yana nuna cewa annabi yusuf annabin Allah ne manzo ne duk da cewa bai zo da wata shari'a ba sai abinda ya samu iyayensa akai wata ba'tu millata aba'i haka yace da bi addinin iyayina sauraka abinda annabi ibrahim da annabi isma'il da ishaq suke kai shine abinda annabi yusuf alaihi salam yake kai haka nan Allah yana cewa inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dih وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا التي إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده حقيقة من مكة وحي يا رسول الله كما يند مكة وحي زواغا النبي نوح لقوم أنبا واندسك الربا ينسى وأوحينا إلى إبراهيم مكي وحي زواغ إبراهيم وإسماعيل دا إسماعيل وإسحاق دا إسحاق ويعقوب دا يعقوب والأسباط دا جيكويكي وإيسى دا إيسى النبي إيسى وأيوب ويونس وهارون دا أيوب دا يونس دا هارون دا سليمان التي وآتينا داود زبورا مكبا وداود زبورا وانا إتشي دون قلين ديانا مغانا واتكي لو كده بياني دمي دا بمبنشي سكانن النبي دا منزوه dukkaninsu ɗan aike ne daga Allah subhanahu wataala sai dai shi annabi sai dai shi manzo Allah yana aika shi ne zuwa ga al'ummomin da suka kafirce wa Allah a samu su su yi imani da shi su ƙaryata shi shi kuma annabi Allah yana masa wahayi kuma yakan samu shari'ar annabin da ya gabace shi kuma yakan yi umarni ya yi hali ya ba da labarin abin da yake cikin wannan shari'a amma ga mu'minan da suke tare da shi wanda sun yi imani da shi wannan shine bambancin su banda wannan dukkanin su ƴan aike ne daga Allah sai dai in aka kira kowanne da sunansa wannan ne wannan a ce da shi ar-rasulu wancan kuma a ce da shi annabiyyu Allah ya ce ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin gabaninka ba mu aiko da wani manzo ba ko muka aiko da wani annabi illa idza tamanna sai idan wannan annabin yayi karatu sai in yayi karatu alqa shaytanu fi umniyatihi sai shaydan ya jefa waswasi da shubha cikin karatunsa kalmar tamanna malamai sun yi sabani wajen fassara ta akwai magana guda biyu kwarara dangane da fassara kalmar tamanna tamanna tana nufin karatu ne ko ko tana nufin yayi fata ya ci buri waɗannan su ne ma'anoni guda biyu wanda malamai suka yi kai kawo wajen fassara wannan kalma idza tamanna idan yayi karatu wato qara'a ko kuma idza tamanna idan ya ci buri idan yayi fata sai shi dan ya jefa wani abu cikin fatan nan nashi ko burin sa
To shine wasu daga cikin malamai suka ce tamanna tana nufin karaha. Idza tamanna idan yayi karatu. Saboda me? Saboda Allah ya ce wa minhum ummiyun la ya'lamuna alkitaba illa amaniya. Daga cikin su akwai ummiyai wanda basu san komai daga cikin littafi ba sai karanta shi. Sai karanta shi kawai. Suna dai karanta shi amma basu san me suke karantawa ba. Ai illa qira'atuhu yaqra'una wala yaqra'una wala yaktubuna. Suna iya karanta ba sa rubutawa. Saboda haka kaga alqash shaytan fi ummiyatihi ma'ana alqash shaytan fi qira'atihi. Shaytan zai jefa a cikin karatun sa. Me zai jefa shine waswasi. Zai jefa ash-shubah wal wasawis. Zai jefa shubuhohi, zai jefa waswasi a cikin abinda annabi yake karantawa. Dan ya katange mutane ya kange su daga bin wannan annabi ko abin da yake karantawa. Suka ce daga wannan kalma tamanna ne a baitin Hassan ibn Thabit lokacin da yake yaban a sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu bayan an kashe shi yana karatun alqur'ani da daddare yana karanta alqur'ani in tawaye suka hauro gidan suka kashe shi. To shine yake cewa tamanna kitaban lahi awwala laylatin wa akhiraha laqa himamal maqadir. Yace tamanna kitaban lahi ya karanta littafin Allah a daren sa na ƙarshe. A ƙarshen wannan daren ne ya haɗu da mutuwarsa. To kaga sayyidina Hassan ibn Thabit sai amfani da kalmar tamanna ma'ana qara'a ma'ana tala ya karanta littafin Allah. To kaga wannan baitin na Hassan yana goyon bayan wanda suka fassara tamanna da cewa ana nufin qara'a. Haka nan wani shi ma yake cewa tamanna kitaballahi akhira laylatin tamanniya Dawud az-Zabur 'ala al-Misri. Ya karanta littafin Allah a ƙarshen dare irin karatun da annabi Dawud yake wa Zabura a hankali a hankali. To kaga shi ma anan yayi amfani da kalmar tamanna. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari daga Abdullah dan Abbas yake cewa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyatihi ay idza haddatha alqa shaytanu fi hadithihi. Yayin da yazo yana zantar da mutane sai shaydan ya rika jefa wani abu cikin zancensa. Zantar da mutane tana yiwa yana karanta musu alqur'ani da cikin ma cikin zantar da su ne da abinda Allah subhanahu wataala ya masa wahayi. To sai Allah ya jefa wani abu cikin karatun da yake yi. To wannan fassarar ita ce fassarar mafi yawan malaman tafsiri. Abinda suka fassara kalmar tamanna. Shi yasa ga a cikin da muke fassara ayar ita muka fara ambata. Idza tamanna idan yayi karatu. Saboda ita ce mafi yawan malaman tafsiri suka zaba a matsayin ita ce ayar take nufi duk da cewa akwai kauli na biyu da zamu ambata. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah cikin Igasatul Lahfan yana cewa والسلف كلهم على أن المعنى إذا تلا ألقى الشيطان في تلاوته يجي مغبا تا دكانسو سنا كم ونم معنر شوا إذن النبي كومن زو ياي كراتو سيشي أن يجيفا وسواسي چكين كراتو نسا لغا چكين ما لمن دس كي ونم چكين مغبا تا أكوي مجاهد ابن جبر الماجرن عبد الله بن عباس أكوي ضحاك ابن مزاحم شوا ما الماجرن سا kuma ar-Rasani ya jingina wannan a cikin littafin Sirmuzul Kunuz tafsirin fi tafsirin Kitab al-Aziz ya jingina wannan tafsirin cewa shine tafsirin yawancin malaman tafsiri. Ibn Jarir at-Tabari Sheikh al-Mufassirin yake cewa fata'wilul kalami idan don haka fassarar ayar yadda take kenan wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tala kitaballahi. Ba mu aiko wani manzo ko annabi gabaninka ba face idan ya karanta littafin Allah wa qara'a aw haddatha wa takallama yayi karatu ko yayi zance ya zantar da mutanansa alqa shaytanu fi kitabillahi alladhi talahu wa qara'ahu sai shaydan ya jefa shubha da waswasi a cikin littafin da yake karantawa aw fi hadithihi alladhi haddatha wa takallama ko kuma cikin bayanin da yake wa mutane sai shaydan ya jefa waswasi da shubha a cikin bayaninsa dan ya rudar da mutane a kasa gane shi. Wannan shine abin da Ibn Jarir al-Tabari shi ma ya tafi a kansa wajen fassara aya. Akwai magana ta biyu
ita ma tana nan wasu daga cikin malamai suna akan ta cewa tamanna ana nufin tamanna daga tamanni ne wato buri illa idza tamanna shi idan yayi buri ya ci alwashi wato yayi fatan mutanansa su musulunta mutanansa su bi Allah su bi manzansa ya saka fatansa anan ya sa burinsa akan wannan shikenan sai shedan yazo ya jeho wani abu wanda zai sa mutane su ki musulunta sai ya jefo wata shubha da za ta ƙara wato rikita kan mutane ta ƙara tarwatsa masa mutanansa wasu malamai haka suka fassara ayar wato babu wani annabi da zai yi fatan mutanansa su musulunta ya kulla burin haka a cikin zansa face sai kaga shedan yazo ya kawo wata shubha ya kawo wani rudani ya kawo ya dutsun fahimta ya tare kura mutane sun kasa fahimtar gaskiya ce to wannan su waɗannan malamai suka ce to wannan shine abin da ake nufi daga cikin malaman da suka yi wannan a cikin magabata akwai Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi wanda je muka yi dan tsokaci a kansa cewa ɗaya daga cikin masana tafsiri ne daga cikin tabi'ai mutanen Madina haka nan daga cikin malaman tafsirin da su suka yarda cewa wannan shine tafsirin ayar akwai al-Khazin akwai al-Qasimi da kuma Ibn Ashur duk suna cikin malaman tafsiri a tafsiransu haka suka faɗa za mu ga anan Ubangiji subhanahu wataala ya shafe maf'ulin tamanni din ya ce illa idza tamanna haka nan an shafe maf'ulin alqadin illa idza tamanna sai idan yayi fata to fatan me ba faɗi fatan me yayi ba alqash shaytanu shaydan sai ya jifa me ya jifa ba faɗa ba amma muka zo gundarin fassarar ayar muka gindaya abin da ake nufi a cikin ma'anarta muka ce alqash shaytanu fi umniyatihi shaydan zai jefa waswasi da shubha a cikin karatunsa sai mu faɗi maf'ulin bihi din amma an shafe shi in ka ce illa idza tamanna ai ahabba sai idan yayi buri to burin me shine imanin qaumi yayi burin mutanen wato yayi fatan mutanansa su yi imani ya kwalla faransa akan haka shine ma'anar tamanna ya kwalla faransa akan mutanansa su yi imani sai zama alqash shaytan shaydan sai ya jefa me zai jefa shine waswasi ya sefa wato waswasi da rudani da kaikayi a cikin zukatan mutanen sai ya kawo wani abin da zai kara baza masu ya kara ruda su su kasa fahimtar addinin Allah manzan nan ko annabin nan ya kasa cimma burinsa ya kasa samun abin da yake fata saboda haka abin da shaydan yake jefawa shine abin da zai hana mutanen su yi imani ya kasa cimma bukatarsa ko a karatu ko kuma a fatansa in a karatu ne zai jefa wata shubha a cikin karatun gashi an yi karatu face face babu wata matsala amma sai wani abu ya zo ya fada cikin kunnen masu karatun na shakka da shubha kai a cikin karatun nan ba an ce kaza yanzu wannan abun kuwa ya yake shikenan sai su fara tantama a cikin karatun shi dan da zai jefa wannan ba wai ci mai karatun ne zai jeho shubhar ba a shi karatun zai tafi face babu wani abin da yake cikin sa na rudani amma shi dan ne zai lallaba ya jefa shubhar a cikin karatu to wannan tana faruwa ko yaushe sannan Allah subhanahu wataala ce fa yansakhullahu ma yulqi ash-shaytan sai Allah ya shafe abinda shaydan din nan yake ya bata abinda shaydan din nan yake jefawa idan a karatun annabin ne ya jefa wani abu a cikin kunnen masu sauraro na waswasi da rudani sai kuma Allah subhanahu wataala ya zo ya shafe wannan ya bata wannan waswasin sai kaga dandanan mutane sun dawo sun fahimci karatun ina yasa gaba ko kuma idan fata ne yake yi na mutanansa su musulunta shi ko shi ɗaya ya kawo na ruɗu ya jefa masa wata shubha shi ma sai Allah zai bata wannan waswasin da wannan shubhar shi kenan sai kaga abin da yake fata ya samu Allah subhanahu wataala ya cika masa burinsa to Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah a majmu'ul fatawa ya yi bayani akan wannan wanda shi ma ya karkata zuwa ga cewa karatu ake nufi a wannan ayar ba wai ana nufin fata na zuciya ba
yace walin nasi fiha qawlani mashhurani ce mutane wannan nufin malamai suna da kauri guda biyu shahararru game da wannan tafsirin wannan ayar ba'da ittifaqihim ala anna at-tamanni huwa at-tilawatu wal-qur'an bayan sun ittifaqi cewa tamanni ana nufin karanta al-qur'ani kama alaihi mufassiruna min as-salaf kamar yadda magabata suka tafi akan sa kamar yadda yake cikin fadar Allah minhu ummiyuna la ya'lamuna al-kitaba illa amaniya wa amma man awwala at-tamanni ala tamanni al-qalbi fadhalika fihi kalamun akhar yace amma wanda ya fassara tamanni cewa ana nufin wato fata ko cin buri a zuciya yace wannan wata magana ce daban yace duk da cewa ayar wasu za su iya cewa ta'ummun nau'aini ai tana iya kunsar duka abubuwan biyu sun yi karatu kuma sun ci burin mutanen su imani sun yi karatu kuma suna da burin mutanen su imani sai yace amma dai ma'anar farko da muka fara faɗa ita ce tafi shahara a gurin malamai a tafsiri kuma shine zahirin alqur'ani kuma shi Allah yake nufi domin a can ƙarshe Allah yace fa yansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytan thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun hakim liyaj'ala ma yulqi ash-shaytanu fitnatan lil ladina fi qulubihim marad Allah yace sai Allah ya goge ko ya bata abinda shaytan ya jefa sannan Allah ya tabbatar da ayoyinsa wallahu alimun hakim Allah mai ilimi ne ko mai hikima ne dan ya sanya abinda shaytan din dan ya jeho ya zama fitina ga waɗanda suka yi ga waɗanda suke da cuta a cikin zuciyarsu yace to kaga wannan ba zai yiwu ba sai idan akwai wani abu da shi annabin ya bayyana a zahiri ba wani abu da kawai ya ci buri a ransa ba ba abin da kawai ka ci buri a ranka ai ba za a ce an kawo ruɗu da wasu wasi a cikin sa ba tunda ba ka ma faɗa ba balle har wani ya zo ya kawo ruɗu da wasu wasi a ciki ka bar abin a ranka amma abin da ka furta ka zantar ka karantar shine za a iya jefa ruɗu a cikin sa an gane shi yasa Ibn Taymiyyah yake cewa wa hadha kulluhu la yakunu fi mujarradi alqalbi idha lam yatakallam bihi an-nabiy wannan ba zai zama kawai abu ne wanda yake cikin zuciya annabin bai yi magana da shi ba saboda haka wannan shine abinda da yawa daga cikin malamai suka tafi akan sa haka nan shine abinda ash-shantiti a cikin littafinsa adwa'ul bayan yace shine abinda yake karara ya kamata a fahimta daga cikin wannan ayar shedan yana jeho wani abin da zai jefa wa mutane wasu wasi cikin abin da suke ji na karatun alqur'ani domin wannan abin da zai jefa na wasu wasi ya sa ya zanto fitina ga waɗanda suke da cuta a zuciyarsu mu'mine kuma su ƙara yaqini akan abin da suke kai na cewa gaskiya ne wannan abin Allah subhanahu wataala ya kashi ne dan ya zama jarraba ga wasu kamar yadda zamu gani a cikin karatu to anan ne da yawa daga cikin malaman tafsiri suke kawo wata kissa da ake ce mata qissatul gharaniq qissatul gharaniq al-gharaniq kalmar gharani jam'i ne na gharnuq gharnuq kuma yana nufin gauraka zan tsuntsu wani tsuntsu yana nan ana ce masa gauraka shine gharnuq to suna kawo wata kissa anan suna cewa ita ce sababin saukar wannan ayar wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idha tamanna suka ce wannan kissar da ta faru ita ce dalilin da yasa Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayar suka ce annabi sallallahu alaihi wa sallama a makka bayan mutanansa sun yi hijira zuwa habasha hijirar farko sai zo yana karanta suratul najmi har ya zo fadar Allah subhanahu wataala afara'aytumul lata wal uzza ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك قسمة ديزا تلك إذا قسمة ديزا وإذا يزونا كرنت وانا آية ديتشي أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى كمان الأبار اللات دا عزى دا مناة تأكنسو waɗannan duk sunayen gumaka ne na larabawa da suke bautawa wanda suna nan kewaye da ka'aba suna bauta musu to wanda ya zo wannan suke na sai shaidan sai ya jefa akan harshen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya jefa masa wata kalma tilkal gharani qul ula wa inna shafa'atahunna la turtaja wai waɗannan gumaka gaurakoki ne madaukaka kuma ana fatan samun cetonsu
Qurayshawa ko kafirai da suke kewaye da shi suna jin ya faɗa haka yana zuwa ƙarshen surar fasjudu lillahi wa abudu sai kawai suka faɗi suka yi sujjada tare da shi tare da musulmi gaba ɗaya wannan sujjada da suka yi sai labari ya yaɗu ya bazu har zuwa kunnan mutanen da suka yi hijira zuwa Habasha cewa mutanen Makka sun dawo musulunci saboda an ji labarin sun yi sujjada tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama shine sai suka tattaro yana su suka dawo cewa gari ya samu lafiya komai da komai yanzu ya daidaita suna dawo suka samu ashe labarin ba gaskiya bane to shine wasu suka koma wasu kuma suka ci gaba da zama to anan in ku kula kissar abin da take cewa ba wai ana magana Annabi ya karanta wa mutane suratul najmi ya kai ƙarshen sura sun faɗi sun yi sujjada ba wannan ne abin da ake tattauna akai ba wannan ya tabbata Annabi ya karanta suratul najmi kafirai sun kewaye shi a lokacin suna sauraron karatunta aka je ƙarshe yana faɗar ayar ƙarshe fa'budu lillahi wasjudu wasjudu lillahi fasjudu lillahi wa'budu yana faɗar wannan ayar ta ƙarshe sai duka suka faɗi suka yi sujjada tare da shi kuma sannan wannan labari ya je kunnan mutanen Habasha sun ji cewa ai mutanen Qurayshawa sun musulunta za ka suka dawo wannan labari ya tabbata amma inda gizo yake saka inda shi wannan labarin da ake danganta shi da saukar wannan ayar aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta suratul najmi da yazo daidai wannan gabar afara'aytumul lata wal uzza wa malata thalithata al ukhra sai aka jefa masa a cikin harshensa akan harshensa sai aka ji shi yana cewa tilkal garani qul ula wa inna shafa'atahu la turtaja to anan ne gizo yake saka wannan kissar kissa ce da bata tabbata ba ba gaskiya ba duk wanda yazo ya kalle ta zai gane cewa ba gaskiya ba shi yasa malamai suka yi ta bayani akan ta ta fuskoki daban-daban ta fuskoki ta fuskar ingancin ruwayar duka hanyoyin da aka rawaito ruwayar nan babu ɗaya da ta inganta duka hanyoyi ne masu rauni duka hanyoyi ne masu rauni sannan kuma ta fuskar ma'anar ta ma in aka tsaya aka yi tsaiko da tunani akan ma'anar kissar da inda aka faɗe ta ba za ta taɓa yiwuwa ta inganta ba kuma a ciki babu kiyaye wahayi da Allah subhanahu wataala yake yi inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun in ya zanto shedan yana iya jefa wasu kalmomi akan harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam na yaban gumaka kuma Annabi ya faɗe su bai kula ba kaga maganar kare wahayi ba ta tabbata ba kenan to insha Allah za mu tattauna akan wannan kissar a karatunmu na gaba don mu yi bayanin yadda ta zanto bata inganta ba saboda ta yi yaɗo a cikin littattafan tafsiri wasu sun rungume ta sun gina tafsiri a kanta akan cewa ita ce dalilin saukar wannan ayar amma idan muka ji abinda malamai suka faɗa dangane da wannan kissar za mu ƙara tabbatar da cewa wannan ayar ba ta da alaƙa da waccan kissar da ta faru kuma wannan ayar tana da ma'anarta wanda insha Allah a cikin tafsirin da za mu yi wa ayar za mu fito da ma'anarta ƙarara a fahimci inda ta sa gaba abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada wanda muka kuskure Allah ya fi mana wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in assalamu alaikum